يوم يوري أوري يوم أوري نمتويا للي هذا غنيا يا أوري يوم يا أوري نامسويا.
ko ina waka abina in tsanne in soyayya murya saboda murna ne jikina yake rawa in soyayya murya amira ce nan ta dangi sannan ga ta darrabiya amira mata yin gadara ko ina ta tausa murya na ce din sa'a ango sa'ar auren amarya dangin ka ango na murna murnar an daura aure dangin amarya na murna murnar an daura aure abokan ne na yi murna murnar an daura aure yayye na yi murna murnar an daura aure kai na murna murnar an daura aure kan mai na murna murnar an daura aure yo kuwa na murna murnar auren amira ka kan ne na murna murnar an daura aure maza mata murna murnar an daura aure amira kan suwata in waka kar amarya hadiya hadda ta sanno ke da kika zamma dushiya duka kunnan ba kamar ki har matan a dushiya ke ce dai kulli kun mama na ke sauniya Allah ya da danki girma sannan ya kara lafiya ni ko to kuran danki danki tsuhiri ya kafiya Allah ya kare min ki mama na zama tuwa anya aure na masoya amira ta mu ce amarya mun kai la ango mijin amarya lallai bikin nan kwarai da kauna ne na tabarki a cikin waka ta masoya ta masoya ne ne duk da an gaske da wakar ki dan amarya anan na barku masoya Allah ya kara kauna ya kara kauna sai wata rana na zo ni sura gidan amarya gidan amarya ni da ta Five zero zero six. Now come on.